Kai, haba, rayuwa za a yi ta da haka, haba, sai na kai waye wahala, ga abubuwa sun yawa, wandan ma sai dai mutum ya dinga yawo da shi a hannu, wandan ma ba zai samu ba, bayan zafin gari, kai, wallahi da sake, yanzu inda za a yi, barin tayin ɗan zagaya nan, na san za a ɗan samu na abinci. Kawai abin da za a yi kenan yanzu, in ba haka ba rayuwar ba za ta yi ba. Bari ɗan je bayan nan ko zan ɗan haɗu da iya wuya. Ga 'yan sanda nan. Kai, ya aka yi ne? Kai ba gani ne. Na ka taho a guje ka zo kai wani bangaje ne. Me yake faruwa da kai na kake? Wannan wani dan kararramin yaro ne yake fito da kwarangwal. Dan karamin yaro? Wani dan kararramin yaro. A nan ne. Wannan ba ma lauji ka ce na fito da kwarangwal kariya ne. To kai baka sani, kai dan ba gani bane ba. Kariya kake. To shikenan kana musu kenan. Kwarangwal din me? To muje. Iyayena ka gan shi nan wannan yaron shi. Sanda nan.